Ni ne Salisu Bukari, wakilin DW a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Kuma na fara aiki ne tare da DW a shekara ta 2002, lokacin da nake aika rahoto daga can Gaya a cikin jihar Doso. Ni kuma sunana Uwais Abubakar Idris, ni ne wakilin sashen Hausa na Deutsche Welle daga Abuja, tarayyar Najeriya. Na kwashe shekaru 10 cir ina aikawa da rahotanni daga birnin Abuja. Sunana Abdulrazak Garba Babani. Na yi shekaru 18 ina aikawa DW Hausa rahotanni daga Chadi. Sunana Jamila Ibrahim mai zango. Ina aikawa da Deutsche Welle rahotanni daga nan birnin Accra, fadar gwamnatin kasar Ghana. Ni kuma sunana Mansur Bala Bello. Ina aikawa da rahotanni zuwa sashen Hausa na Deutsche Welle akalla yau shekara 13 kenan. Sunana Ibrahim Yakubu. Ina aiki da sashen Hausa na gidan rediyon Deutsche Welle daga nan Kaduna. Wannan ita ce babbar gadon Kaduna wanda aka fi sani da Kaduna Bridge. Ni kuma sunana Ubala Musa. Na shekara 21 ina aiki da sashen Hausa da Deutsche Welle. Ni kuma sunana Darwana Mala. Na yi shekaru 13 ina aikawa DW rahotanni daga nan birnin da magaram na jamhuriyar Nijar. Ni kuma sunana Aliyu Muhammad Waziri. Na dauki tsawon shekaru 2 ina aika rahotanni wa sashen Hausa na DW daga nan jihar Bauchi. Sunana Ma'awiya Abubakar Sadiq. Ina aiki da Deutsche Welle a jihohin Sokoto da kuma Kebbi. Na fara aiki da Deutsche Welle tsawon shekara 1 da ta wuce. Ni ce Zainab Sha'ibu Rabarange. Shekaru na 15 ina aiko da rahotanni daga jihar Jigawa a tarayyar Najeriya. Ni kuma sunana Mamadu Dandara. Ina tura ma DW rahotanni daga nan Garwa yau shekaru 5. Ni kuma sunana Muhammad Bello. Wakilin sashen Hausa na DW a yankin Niger Delta, kuma na ɗauki shekaru 13 ina aiko da rahotanni. To sunana Abdullahi Mai Dawa Kurgui, ni nake aiko rahotanni wa gidan rediyon DW daga jihohin Plateau, Nasarawa da Benue. Yau shekaru 14 kenan nake aiki da gidan rediyon DW a matsayin wakili. Ni kuma sunana Nasir Salisu Zango, ni ne wakilin DW a Kano. Shekara 7 kenan ina aiko da rahotanni daga Kano ga DW. Ni ne Lawan Bukar, wakilin Deutsche Welle Hausa a jihar Kuma a jamhuriyar Nijar. Na fara aiki a DW Hausa a watan Fabrairu 2017. Sunana Yusuf Abdulganiyu Inshola. Na kwashe shekaru 3 ina tura rahoto a sashen Hausa. Ni kuma ni ne Mahmud Yaya Azare. Na yi shekaru 10 ina tura wa DW Hausa rahotanni daga nan birnin Alƙahiran Masar. Ni kuma sunana Salisu Kaka. Shekaru 10 kenan da nake aika ma DW Hausa rahotanni daga birnin Maradi. Ni sunana Tila Amadu, wakilar Deutsche Welle daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar. Na samu aiki da tashar DW tun shekarar 2006. Sunana Isa Usman Jalo. Na shekara 2 ina turawa DW da rahotanni daga nan Jalingo jihar Taraba a tarayyar Najeriya. Sunana Al-Amin Suleiman Muhammad, kuma ina aiki da gidan rediyon DW tsawon shekaru 11 yanzu. Ina aika rahotanni ne daga shiyar arewa maso gabashin Najeriya, musamman jihohin Borno, Yobe da kuma Gombe. Ni kuma ni ne Yusuf Ibrahim Zargaba. Na shekara 2 ina tura rahotanni daga nan Katsina da kuma jihar Zamfara. Ni ne Muhammad Kanka, wakilin sashen Hausa na DW a jamhuriyar Nijar, wanda a yau na shafe shekaru 29 ina a matsayin wakilin sashen Hausa a jamhuriyar Nijar. Nake ma dukkanin abokan aiki na da masu sauraron wannan ta DW barka da sabuwar shekara, da fatan Allah ya sauko ma dukkanin kasashenmu zaman lafiya.